Waƴannan fina-finai da kuke gani akwai su yanzu haka a kasuwa kamar yadda kuka sani akwai Haifaffe, akwai Kambu, akwai Lauya, sannan kuma akwai Gangara, sannan akwai Fallasa, sannan kuma akwai Kanzagi. Yanzu haka idan ka je kasuwa za ka same su. Waɗannan fina-finai duka kamfanin Sultan ne ya fassara su kuma fina-finai ne masu kyau. Waƴannan fina-finai da kuke gani akwai su yanzu haka a kasuwa kamar yadda kuka sani akwai Haifaffe, akwai Kambu, akwai Lauya, sannan kuma akwai Gangara, sannan akwai Fallasa, sannan kuma akwai Kanzagi. Yanzu haka idan ka je kasuwa za ka same su. Waɗannan fina-finai.